so a ci gaba da ke gani muna tare da mai girma zannan gondu Alexander Zoro Fuma wanda yake yazo asibiti a ci gaban da ake yi da ayyukan da ake yi kuma da yake ko ina da asibitin da ko ina ana magana ta siyasa wanda yake shine muke son mu ga korafin da zai game da irin matsalolin da aka samu da kuma ci gaban da aka samu na siyasa a wannan jaha ta mu mai girma zannan barka da aiki barka da ya aiki amma da ko ko ni ci gaba da aka samu da zaka magana sannan kada shi mun kirarin cewa shi dan ungwani ne kuma shi yake faɗa maka kowa magana an yi lokacin da ya ce ku sani saja ga wuri maciyaci yau ga shi ne ko ya kawo gare ni ya ce maciyaci ne ke haje zaki ubana yau duk wanda dan uwana da masoyina ya ji irin fasin da zo zo to don haka ina shaida ma mutanen jihar Kano sai do do ba dan siyasa na ba shi abin da yake takamacin mutunci don da cin mutunci ga da ayatu sai dodo da ya manta lokacin Adeyemi ya baci Adeyemi ya manta lokacin Adeyemi ya baci Abadeyemi ya manta ya baci Bello Bagudu ya manta saboda darmin Armenai gida ne kodai bai zo ba ya ci kodin mutunci ya ci zai aje aiki shin bai yi wa duk abun da ya kunta kai da mutum babu rabuwa kai cin mutunci to ni kira shi ka mutane yan siyasa jahar mu dai don da kuma da kuma da kungiya ta samu da kuma Allah da iko da zai gwanna ba wanda da kai ba ta yin dole dole zai shi Allah zai gwanna sannan in do dole dole da ba mu samu hadin kan jihar ga amma ga uwa dai uba dai gwanta zama da ya yo ga shi sai shi ana bu ya ke dole da ci wani ni ba ko ci wani dole ana ba karba amma yau ana bu ga ya zo musu ki to dole ana bu wa shi kawa aiki ana bu da fitan gwannan ana bu wanda shi ka fita abin da shi ka fita gwannan ya ci gaba don gwannan ya samu nasara kuma ana bu abin da ya ce Atiku Buhari Atiku DBS da ke nan kungiyar DBS da ke magana akan ta kenan shi na magana kungiya ta yi shi
ana abun da yake sheda mutane mai son Atiku ba gudu da Buhari ku tofa hada kai ba cewa ba mai son wani dan taka tofa hada kai ba Atiku ana bo yaron Atiku ba sannan ana bo babu abin da bai yi ba sannan shi Ibrahim ai ba a hada Ibrahim da Atiku da ana don ana bo wani Ibrahim da Atiku wato da ba sai ashe duk wanda ka taimaka ma Atiku ba duk ai ba fi Ibrahim mun lokacin da muna cikin siyasa ai an faci sani da an ce akan Nabi Atiku sannan kuma shi dododo shi ne ya kirkiri ya cika aidi da ni saboda ina kada Alim ka a bani sirri saboda Alim to yanzu kuma Allah ne ta da ta banna shi na ganin cewa shi ne ya rabar da Alim bai ya rabar da Alim sannan ina tabbatar ma dododo shi ne fa ya yi banna da Atiku da sai Ibrahim shi duk wani tazzara sai ya yi banna ya wata fita ina kira ga sakataren gwamnati da adabaza na jam'iyya Yusuf Dan Sarki da wannan da jama shi da shugaban ma'aikata na jihar Kano su kire ta dole su ba shi shawara zage mutane ba shi ka kawo alheri ka ja ba wace mutane ne kada ka ga cewa shi dai ya isa jihar ga wallahi bai isa ba ba wanda ya isa ga jihar ga illai Allah Atiku ba gudu yau ga mutane ne ya kawo yau ko in ka zo asibiti ga kowa albarka ka samu Allah shi wa Atiku ba gudu albarka Allah shi wa Atiku ba gudu albarka amma ba taba jin wanda ya ce kai dole don Allah shi ba albarka da ka wace jihar ga ba taba jin wanda ya ce kai dole don Allah shi ba albarka da ka ka bace sai ba ba taba jin dole don wanda ya samu albarka ya bace ana ba saboda haka kungiya ra'ayin shi muna da kungiya fiye da 30 jihar da babu kungiyar da aka fafe shi ke don dai an yi hanti gidan mai na babu hanti babu sun Atiku babu hanti ba mu don haka dai ko lambar kasa ba don don shi gaban zagi na to ni babu zagi shi amma ina gayyata ta yi cin da cin mutunci ka so ki san mu dai imma baki ne wallahi na imma baki ko cha abun da ya samu ina kunya kai saboda muna haɗe gwamnati da amma tun da ya raba gwamnati biyu ya ce duk wanda ka bi ana bai ka da to mun muna son a kawo sheda wani na yayi wacin kungiyar Buhari Atiku Atiku ce bai so babu wanda ka kai mu ta kungiya jihar ka ba sanin wanda ba duk abin da kai in dai wanda ka fanko ta sanin wanda wannan ta kwance bai son wannan mun ka bar shi lafiya ni ya iya wanda tashi hankali ya iya tashi hankalin shi na cin mutunci mutane kuma zalihin mutane da yake ci dan jiha kabe ga Allah da fando ga shi nan ga Allah salamu alaikum wassalam to kira kun ji yake nan daga mai girma zannan gondo wanda yake yayi bayani ne game da kungiyoyin da ake tafa fituka a tansu inda yake kungiyoyin ga baki dai abu da suka fuskanta amma suna son su mai ra'ayin kamar wani tashin hankali kuma wa Atiku idan Ibrahim Bagu ya samu kuri a 2000 da girma biyan gona ina bai samu kuri a 2000 ayi maka kuri a 2000 Atiku Bagu so dan haka ba abu ne abinda kokarin da yake kure bayani ba wani abu ne wanda zai kawo tashin hankali ga wannan abu sannan kungiya ta siyasa da girma gona bai ce babu wanda bai yin kungiya wata kungiya ba ya ce kowa shi dai shi kungiyar da yake so ka dan haka kada a ci gaba da irin wannan abubuwan da a samu bambancin siyasa da kuma wani yanayi da ake cin ta akwai mu gaza iso to ne mai zanna ya ce zai karo ta magana akwai abin da ana bayani duk wanda ya fito ga jabiya ya ce bibi ko ta jabiya ana bayani ya jawo shi shi cikin mutanka mutane mutun nododo da jawo ya kama ki ko abu ni na tabbatar da ana bayani ya jawo shi yadda mutun dubu ya lallabe su har da hine muka gani irin mutane da ka jayewa mun gane hine kwarai da gaske irin mutane da ka ja ashe shi alhina ya kama Atiku Bagu to in an ka bi mun shawara su tano ai faki wa cin zai saboda haka ne kiran da nake wa mutane da jihar Kano wadanda aka fado da kamar irin suna ya su ba dodo go shawara ki zanna lahir mutane da duniya ta ina Alim ya bar gwanna ina Sa'id ya bar gwanna ai lokacin da sun tace ba su Atiku Allah da iko ne gashi ya shi gwanna wanda duk yace bai su Atiku yau gashi ta da Atiku mu da mun ka zanna da Atiku tun farko tun ba a son FPC muka ci dali da ita ya sani shi da dodo in bai sani ba Allah ya sani kuma in yammanta Allah ya san irin wahalar da mun kai shi yanzu suka ce sani kuma ba ko gaja ba garin mu wallahi ya taka assalamu alaikum alaikum assalam mun gode ku Allah